Sarauniya TV, tashar al'umma. Lura da ni kisa na are ke ce kike san nazari matuƙar akwai su zuciya ki saka ni ran ki zame hidima. Lura da ni kasa na are kai ne na yi wa kudiri matuƙar akwai su zuciya ka saka ni ran ka zame hidima. Zuciyar kikin ban sahiba ta nake ta hingan duk wuya da sannani gare da zaki zama farin gani kana mai kimini so be na so ki sanya mini a sashe na ranki me za ni so ki dafa mini. Daga zuciya sako yake fita ba zai ɓoya ba ki ce gimbiya ki zan sani hakan ba zan ɓoye ba ki bar ɓatirinki domin hakan ba zai mini daɗi ba zan so dariyar ki har ma murmushinki. Da ke na aminta ka zama rayuwata ki zan ba wa gata. Sarauniya TV, tashar al'umma.